mun sun ta gayyara ni sun man kankan na lillahi wa inna ilaihi raji'un la babu ba sa nan wallahi ba sa nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saurare ni mana kaji abin da zan gaya maka wai lafiya na gaya miki sun yabe mun sun kwashe mun kuɗi ka samo a wajen aka kwace me kuɗi abin duniya kuɗin sun fana'un saman me ƙarare indan kuɗi ne ba zan yi rigima ba to kai an ma ce fa ne kayo aka kwace ai ka fita ka nemo wani ya zaka shigo mana gida kana ta zabga ihu sai da gabara tun da gabara ce fa nan me ce fa ne abin da zaka kasayar la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam babu ko ga mo kai ne ka dawo min gida haba me haka na haɗu da ƴan shafin mu ne la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama garin yaya mutum bai da garanti yanzu duniya ba ta da tabbas mutum sai Allah wani yanzu so nake ka mun bayani garin yaya aka ta faru wallahi duk wani shigar ka ko motar ka ta daina burge ni tunda mutane ba Allah suke yi wa ba a'a babu wannan maganan yanzu ya kake so a yi yaya za a yi a taya ni da addu'a dan umma shi yasa kullum idan za ka yi abu nake ce maka ka dinga addu'a amma kai sai ka ce san ba haka ba daidai da fita za ka yi a gidan nan idan na ce Allah ya tsare a dawo lafiya sai ka nuna min kai nan za ka je ya za a yi in ce maka Allah ya tsare to yanzu ai gashi nan ko nan za ka matsa sai Allah ya so rashin ilimi ne yasa da zan fita ban ce insha Allah ba amma yanzu insha Allah za a dawo min da maraina na ki taya ni da addu'a insha Allah za su dawo yanzu dai ka san insha Allah ai yanzu duk inda za dan Allah ka dawo gidan nan ka rufa min asiri kakka min terere cikin unguwa ka da ka samu nutsuwa ka zauna mu san yadda za a yi